Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kwanaki na wani bidiyo na fitattun ƙasashe 10 da suka fi kowane ƙasashe yawan musulmai a duniya. To amma sai dai biyo bayan yin bidiyon a comment section wasu suna ta inkari akan haka, mutane da yawa suna ta jayayya da haka. Cewa ta ya za a ce wasu ce ta ya ƙasa kamar Najeriya za a ce ita ce ta biyar a yawan musulmai a duniya duk da yawan musulman da muke da su. Wasu kuma su ce ya aka ba a ga Nijar ba, wasu su ce kaza wasu ce kaza. To yanzu bari in warware muku ku ji yanda abin yake. Idan kuka lura ƙasar da tafi kowace yawan musulmai a duniya wacce na kawo ita ce ƙasar Indonesia. Me dalilin da yasa ƙasar Indonesia tafi kowace yawan musulmai a duniya? Dalilin ku shine ƙasar Indonesia ita ce ƙasa ta hudu da tafi kowace ƙasa yawan mutane a duniya. Sannan kuma adadin mutanen Indonesia ya kai mutum miliyan 277,500 da motsi. Sannan kuma ƙasa ce da take da musulmai mafiya yawa. Saboda adadin musulmanta sun kai miliyan 231 kamar yadda na kawo a wancan bidiyon. Sannan wasu suka yi mamaki ta ya kamar ƙasar India za a ce ita ce ta uku a duniya a yawan musulmai. Wasu za su yi mamaki ta ya ƙasar India za ta kai haka. Ƙasar India in ba ku manta ba ita ce ƙasa a da ta biyu a yawan mutanen duniya. To amma a yanzu ita ce ma ƙasa ta farko a yawan mutanen duniya. China ce ta biyu. Saboda haka duba da yawan adadin mutanen da ke India, haka ya sa ba musulman ne suka fi yawa ba, amma yawan adadin mutanen ƙasar ne ya sa ta zo ta biyu a yawan musulmai a duniya, ba wai yawan musulman ƙasar ne ya sa ba, a'a yawan adadin mutanen ƙasar ne. Yawan mutanenta sun kai biliyan 1 da miliyan 428 da dubunnai. Idan muka duba adadin mutanen Najeriya miliyan 200 ne da wani abu. To adadin mutanen Najeriya miliyan 200 nan a alkaluman da na kawo na ƙasashen da suka fi yawan musulmai shine adadin musulman da ke Indiya kawai. Adadin mutanen Najeriya duka miliyan 200 da wani abu shine adadin musulman Indiya kawai. Saboda adadin yawan mutanen Indiya ya kai biliyan 1 da miliyan 400 da wani abu. To kun ga kenan ba musulman ne suka fi yawa a Indiya ba, amma yawan mutanen ƙasar ne yasa ta zo ta biyu a mafi yawan musulmai a duniya. Sannan kamar ƙasashen Afirka wanda suke da musulmai da yawa su ma, amma ba su shigo cikin alƙaluman jerin guda 10 ba, kamar irin su Nijar, abin da ku duba shine adadin mutanen Nijar gabaki ɗaya miliyan 27 ne da 200,000 da wani abu. Saboda haka ina fatan yanzu wannan bidiyon zai zama waɗanda suke da doubting ko kuma waɗanda suke da inkari akan wannan bidiyon zai zama ya warware musu wannan shakkun.